hankali, natsuwa, shirya Allah ke ba da su daga Baba da Senior. Kai ko daina kyamar su, ko daina kyamar su, ko dinga jansa a jiki, hakan zai sa su daina abubuwa mara kyau. Ku daina kyamar mu, ku daina kyamar mu, ku dinga jama a jiki, hakan zai sa mu daina abubuwa mara kyau. Baka da wuta baka da aljanna, to kai kana mana gani kamar mu ba za mu dacewa. Allah shi ne mai shiryawa, shi ne mai gyarawa, akwai shi muke neman shirya ba gun wani kato ba. Ai kai ma din baka da tabbas ka dace, kai ma din mai laifi ne, kowa ma ai mai laifi ne. Ka take na ka lefo kana hango namu mun sauka, a hakan za mu shiryu kuje, a hakan za mu gyaru tambaya. A yanzu in baka da gata to kawai kai dan iska ne. Allah gatan mu shi zai gyara mu, shi zai shirya mu, ku daina kyamar su inda so kuke yi su shiryu. Shawara shi da na kowa ne, yi musu fatan alkhairi ko da yaushe an ka gansu. Zance na babu rashin kunya ko habaici, ba za ka ce alshirya ba, shiru da bakin ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Wannan shi ne musulunci, ba wai mu wuce ba sai ku dinga gulmar mu. Mun san ku kuna zagin mu, wai mu din ma 'yan iska ne. Rayuwa kenan wata ran sai labari, kuna zagin su, kuna bata musu suna. Dan Allah ya ga dama sai shirya su, kai kuma ya bata naka. Ko daina kyamar su, ko daina kyamar